Ga wasu shahararrun fina-finan Indian Hausa daga kamfanin Sultan. Akwai Emergency, na gaba kuma Jazuga, sai kuma Tunkara, Ayya Sultan, Tantan, sai kuma Banzan Bazara. Kar da in cika ku da surutu, domin samun waɗannan zafafan fina-finan Indian Hausa yanzu haka baki ɗayansu ba tare da ɓata lokaci ba shine sai kana cikin group namu da BIP group wanda ake samun duk wasu fina-finan Indian Hausa baki ɗayansu. Yanzu haka da a ce kana cikin group namu, duk waɗannan fina-finan da kake gani ga sunan a jere kamar yadda na lissafa muku, kowanne da sunansa kuma da megansa. Da a ce kana cikin group namu da ka dangwala wannan kibiyan za ka ga fim ya sauka a wayar ka kai tsaye ba tare da kaje kana shan wahala wajen neman fina-finan Indian Hausa ba. Sannan a cikin group namu duk fim ɗin da kake so zaka iya kallon shi ba tare da ka sauke ba, kuma idan kana son ka saukar haka ma ka tura ma duk masu bukata dai gashi nan da ka taba kibiya za ka ga kibiyan ta juya fim ya sauka cikin wayarka. So idan kana bukata kuna bukatar shiga wannan group na samun fina-finan Indian Hausa ba tare da bata lokaci ba, ga number da zaka dauka ka yi magana kan WhatsApp nan ka ce kana son a sanya ka cikin group namu na fina-finan Indian Hausa. Amma ba kyauta ake shiga group ba, zaka biya kuɗin ka kafin a san kama number ka a ciki. Idan ka shirya a biya maka sai ka dauki number nan kamar yadda ka ganta ka yi magana akan WhatsApp, za a tura maka yadda tsarika suke, da ka biya kuɗin ka kuma za a mazga number ka cikin wannan group din. In dai ka shiga group namu to kai da samun matsalar fina-finan Indian Hausa ta zo ƙarshe. Duk wasu fina-finai da kake nema yanzu haka a cikin group namu zaka same su. Sannan duka fina-finan da za su ci gaba da fita ma in dai kana cikin group namu zaka ci gaba da ganin ana turo su, sai wanda ya maka zaka dinga zaba kana saukarwa a wayanka. A maimakon ka tsaya bata kanka lokaci kan YouTube ko Vidmeet kana faman satin din fim din India baka samu, sai dai kai ta ganin tallace-tallace, to gaskiya ka biya kuɗin ka a saka cikin wannan group din.